maganan gaskiya ne zan fada, ba yanda za a yi kina da saurayi ke ne zaki kira shi baby zan ci boga, baby zan sha ice cream, baby ka zo mu fita zan ci pizza, baby shawarma, sannan ya gama wannan dawainiyar ki hana shi a cikin motar nan ya dan tattaba ki. Ba zai yiwu ba. Harkar rayuwar nan ba ni gishiri in baka manda ne. Ana ta wa'azi karki yadda duk namijin da ya lalata ki ba zai aure ki ba, duk namijin da ya disbejin ɗinki ebe budurcin ki ba zai aure ki ba, in ji waye. Duka aka taru aka zama ɗaya ne. Ba a dan cikin motar nan ki dan daga masa gefen wayanki hakan nan, ki dan yi kisin ɗinki a gefen wayanki haka. Mai minti ɗaya an yi an gama, ki dan bashi dan shashafa ki sama sama. Bayan da za a yi ba mu dinga moransa su kadai. Dole sai kin ba su haƙƙinsa shi ma. Ki fashi ya dan shashafa ki, ya dan tattaba ki, yau wannan ne zai gane kina son sa. Kuma ba yanda za a yi maza muna cutan su, muna ciko bayan mu da gaban mu a ce ba za su taba mu ba. Kwarata na alfari da wannan yarinya. Wannan yarinya uwar da ta haife ki Allah ya tsinda mata aljanna ya mata albarka. Ta gane karatun. Allah ta gane karatun. Haka ake yi trade by barter. Ko ba za ku yi ba. Share the consequences.